Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, ya kurin sake kasancewa da mu. To kamar kullum da ni ne Aliyu A-Tech TV, kuma na saba kawo mana da bidiyoyi da dama akan wayar Android. To a yau na kawo mana wani application ne wanda zai rage ma wayan kashin caji. To gaskiya dan uwa, wannan application ɗin yana da matuƙar amfani. In wayanka yana sha ma caji, zai dinga rage ma wayan kashin caji insha Allah. Allah, kafin mu shiga cikin bidiyon, wanda bai danna mana subscribe bai daure ya danna mana subscribe. Ta haka ne zai ba ku damar duk wani fina-finan da muka ɗora ku ringa kalla. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu shiga cikin application ɗin kamar haka. Ga application ɗin kuna gani shi gashi nan, wannan shine application ɗin mai suna Ultra Clean. Sai mu shige shi kamar haka. In ji ya buɗe kaɗan. Zai irga daga nan zuwa 100 zai tsaya. Saura kaɗan. Ku yi hakuri, saura kaɗan ya buɗe. Saura kaɗan ya buɗe. Yawwa, to idan ya buɗe maka fuska kamar haka, sorry na riga na taɓa ni. Yawwa, to gashi nan, da abin da kake da shi awa 11 ne, awa 7 ne za ka yi amfani da wayan. To wannan application ɗin yanzu gashi ya baka dama ka yi amfani da ita har 28 hours. To sai ka zo ka taɓa 28 hours. Sai ka zo ga wani wuri nan da aka rubuta application kenan. Ka danna shi kamar haka, ka jira ya gama loading nashi. Yawwa, bayan ya gama loading nashi haka sai ka dawo baya. Ga wannan total memory naka ji zai gwada ma abin da yake cikin wayanka. Kun ga yanzu ga application nan, duk wannan application dole din za ka yi amfani da waya, dole za ka yi amfani da application. To ga application nan gaba ɗaya zai rage musu shan wuta a wayanka. Duk wani application mai ja ma wuta a wayanka zai iya rage mai shan wuta. Ok, a nan ma kawo ƙarshen bidiyon. Allah, idan wannan bidiyon ya burge ku, ku yi mana like. Mun gode, mu haɗe cikin wani bidiyon.